drama yaro karka fara ya yaro karka fara domin na ce za ka fara na ka zo da rafi za ka zo ka fara sannan in na faɗi gari wai ake drama Sikia mama ne ese ke faka fana ese ne ta faka mana mane yaro karkara ba domin ne na zaba karka fara domin haka wai zana sara yaro karka fara domin dirama ne ka fara in ka zo gari dole zaka ji ana shari'a da yara zamani ne ke furta in gayi gari za a san da yara zamani na tafi mutu dara kashi dubu na ce kamar ruwa duniya ta ka fara yaro karka zo da kwarkwata ni na faffaɗi zaka in ka zo ka ɓata yara zamani garin shi ne ka faffaɗi ka zo ka fara ganni kayi daidai ruwan indiya kan wai maliya zani gaggayi ka fara sariya da duniya yaro kar ka fara domin haka na ka zaba in ka zo ka shariya kar ka zo ka fara raba yaro na tafo maka da kwarkwata ka san da ni bana son a shariya ka duba yaro ka siga a sefe fafa mamano osebe kar ka zo da ni na iya ka fine stay I know ojan da kai fama mati esete yaro kar ka fariya domin in zo fariya ne ka fafurta maganganu ka shariya yaro kar ka raba domin haka na ka fariya yaran zamani duk inda ne biya ganiya kar ka zo ka fara domin ne wai afuriya bana sa a ce ne is too late kazan yaro bana sa a ce fi makers how you is then the pay makers ustifan kar ka zo da shariya duniya ta fariya in gaggaye ka fara sani yaran zamani na taɓo maka da kwarkwata a tsontiriya haka faniya isite jantege ano uban fika asino fakine yaro na ce maka zane zo da duniya kar ka zo ka fara domin ne wai a shari'a yaro karka raba dokin yaro karka fara domin yaran zamani gari shi na shari'a zani zo in fafaɗa ka fara fin da fariya yaro in na zo gari ka ya ka fara gani ya ka san da rap shi ne ka tutiya yaro karka zo ka fara domin na zaɓa in na zo na fara karka zo ka fara raba yaro karka saba yaro karka saba domin yaran zamani ne na daga tuta haka nake tafe da rafiya kai ka zo ka sani bana sawai a rafiya in ni gayi dubu suna so fariya yaran zamani na tafo da shari'a haka ka zaɓa yaro karka zo ka raba haka ka zaɓa yaro karka zo ka raba yaran zamani daga fariya yaro karka fariya yaran zamani